neman tsira ya zo ga gurin da ake bamu, ga gurin da muke samu, da Allah ba sai an bamu. Mai neman tsira ya zo ga shugaba manzon Allah, annabi ne. Mai neman tsira ya zo ga shugaba manzon Allah, annabi ne. Na yi riko da abin ambatan ka ya sarki Allah, annabi ne. Na rabe da isar shugaba matsira ya Allah, rabu dan manzon Allah, ya yi mun matsala. Allah din girman fasihul lisani ka mutaji, darajar hadi da damin yabo kar da geji, kuma kar da maleji, rabu dan sahibu taji, wanda ya sauka da ran litinin mabudin alkhairi, wanda ya sauka da ilala da arziki tari tari, kuma nurin min nuri ba mai goge shari, wanda ya sa Allah yake son mu sarki a samadu, wanda ya sa Allah ya yanta mu shi da yana fardu, mai sabi zaidu mai dutsen kudu, mai wannan sauƙon nake nufi shugaba Abdul Qadir, mai sarkin nasaba ko ta koyi na kakan bagir, ga mai alimai umar kuma mai ma'ul kausar, mai babban suna arzikin mutanen farko ne, gashi mai kambin girma da martaba zuwurin ƙarshe ne, annabi kofar tuba ne kuma gashi mabudi ne, mai kyauta da rabo kasu muka samu shi daya ne, mai takun baiwa da ka gan shi ka san shi ne, kuma gatan bayi ne sannan hasken kowa ne, tauraron kudura makudin shiga babban jigo, taskar taskoki annaba arzikin Adam zango, kuma annabu ne jigo mai hannun ungo, wanda ya wanzu cikin wanzuwar ilawu yake aiki, wanda ya bada ruwa a yatsinsu shaban mamaki, mai babban tafki limamin mulki, lokacin da aka yi farko da ƙarshen gawa aka ba sallah, lokacin da aka yi gasai da san mai dawa aka san Allah, waye Abdallah kuma wane alƙibla, aka bayan zuljudiwa aka ba mabunin aljanna, kuma bayan zulmi gida ruwaye ya samu ka amfana, shi ɗaya ne ya mana kuma mu shi za mu tuna, ya fa al'umma anbiya uban da mutum hafsa, kowa ya fi girma ne a mursalai gabansa da bayansa, kuma babu kwatancensa a dama da hauninsa, ke tafiya mala'iku suna bin bayansa, kuma wane ne mu fita wulfutu yi kauni kuban amsa, shi Allah sarkinsa mu kuma bayinsa, wane ne fitilar da shi ne ya haskaka addini, kuma wane ne mafita matsera kamar sayyidul kauni, ga hasken zamani sarki mai ƙur'ani, yawa aka ba ceto a hannunsa kafin ɗan tashi, kuma aka ba kausar ya shayar zuwa ga masoyan shi, kowa kaji ya bi shi sai dai mai kaunar shi, kowa aka fifita ake girmama shi kamar namu, kuma ya zama rama mafi tausayi ga iyayenmu, waye tsiranmu kuma wane gatanmu, Allah ya rike masoyinsa duka cikin alam, kuma Allah ya fi so cikin dukkanin 'ya'yan Adam, to ku ce kairul alam kuma baban alƙasim, yawa bayi suka sami yanci mazanmu da matanmu, da muka samu shiga muke yabo ake sauraron mu, wasu na jin haushin mu wasu na daɗa ƙaunar mu, aka wacan fa ubangiji ya sa kuma wa ya kira rana ta zo ta gaida shi aka saurara, wane ne nura hasken yan faira, waka ji Allah ya yi wasu ne kurewar soyayya, waka ji ne tasilarsa Allah ya ɗaukaka Saudiya, sai mai tsarkin niyya mai raba tarbiyya, bayan maulana idan na rasawa zai bani, kuma bayan murshidi na idan na gazawa zai kai ni, kuma wa zai tashe ni, kuma wa
karɓe ni ka mai bayarwa ban da ragu wanda ya kage ni ba mai yi sai shi cikin arzikin babul amni da shi ya kamin nuni har na imani to sai dai hakuri masu so su gama a bayansu haka to su masu jira lokaci yana nan zai bar su ba su ba kayansu haka da su da mutanensu ya hannun samadin karayin salati sadati madi annabin kamayin zulmati sa'alil baiti gabar da sabati ya umbil shirafana na fadima nuril aini ke na fake sai da ki kalle ni ya umbil hasani da kowa ki cika imani ku ne addini assalamu alaikum imama idar Allah kanin manzan Allah shugaban mu kai ɗaya ne asadu da mu je sa'adu bibi ka mu sha zudu ikon soyayya ba kaulayya ya shamsu dini Alhaji Barama na shagba ta gire gatan karni ya mai diwani shehu gausin zamani ya shehu kabiru majingina ta ansarun dini jagoran da yake tsaya min a fannin addini ruwan cuce ni maganin da shi ne ke bani Ismaila aini ne dan ka ne shehu ka sanni kai na tsaya ya sheya annabi ya kara kusanto ni shehu kare kirawo ni ka kare mun nuni hasken ka yana so ni dabbatin ka dube ni jallabin ka babba ni ka tabbata ko yaushe cikin san kudan manzan Allah annabi ne